ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ka. Zo mana. Dan je ka nan gidan ka ce ummi ta zo S.DAN AUTA ne. Sauri. An ce tana zuwa. A oke zo zan zo nan ina da wata ƴar canji ko? Ga wannan kai ma ka fita. Salamu. An wani kalau? Alhamdulillah mun same ku lafiya. Wallahi kwana bi aiki ne gaba ɗaya ya rike ni. Aikin ma ba yiwa yake ba saboda ba ganin ki nake ba. Yasa na ce gaskiya yau sai na zo. Sai na ganki kalau kike ko kuwa. Saboda in ban ganki ba kin san aikin ma ba yiwa zai ba mutuwa zan yi ma akan ki fa in ba ganki ba. Lafiya ta kasa. Za ka ci arziki ka ba arziki wallahi. A yau sai na nan da kwana nawa ma zan koma gun aikin ne. Amma fa ba zan tafi ba fa ina nan anan ma zan kwana. A ina? Anan. Nan gida? Anan tare saboda kin san ba na son mu rabu ne ko kaɗan. Muga ban jakan nan muga. Suna ciki kuɗaɗen? Suna ciki ba su. A yau sai na yi 'yan mata 15. Wannan wankan na sai na yi 'yan mata 15 yau. Ai ko ni zan sa kai. Ai koyi Allah ya raba mu da Allah. Yau ma na bar gidansa. Ai ba zan ƙara kafi. Wallahi ina son ga namiji ya iya wanka. Allah ko? Ya burge ni wannan wankan sosai. Hakan ma kawai ba wanka ne ba. Wankan da yayi wallahi. Yes. Bibiyar ta yi ta. Kai. Umita tsaya mana. Umita. Hello? Ina so ka gyara min wannan 5 million ɗin nan. Ina zuwa kawai karɓa nan. Allah ƴan mata. Wallahi za ki ci arziki ya arziki. Kai, kuɗin nan dai suna da kan nan ko? Bari in baki wani 10,000 nan. Za ki ci arziki ya arziki baby. Kai, ban kuɗin nan. Zan ɗan baki na kati ne zamana kawai ki dinga ɗan kolin ɗina. Mai da wannan. Allah ƴan mata wannan goki sa kati sai ki kira ni kai ki da hannu ya Allah bulu ka ne mun gaji ka samu ya Allah je ki sami magana je ki sami magana ki ce sami magana bulu ka ne mun gaji ka samu ga Allah Allah ban mu da sai ya take yi ban zaka hadda kamu ban mu tsaka ya Allah ya Allah cire mun kana gaban da Allah gaban wani Allah ran Allah yau na ma ba kayan ka bane yau ya Allah da Allah ce Allah ran Allah ran Allah da Allah da Allah ran Allah da Allah ran annabi kai ma hakuri dan Allah Allah ka cire gaba wannan kashi ce Allah da Allah ran Allah ran annabi ka hakuri dan Allah Allah ka cire Allah da Allah ran Allah ka hakuri Allah ba je ki girke mai kuɗin ki ha ba